أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. مسكلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna ina mafita. Wannan shiri dai muna ƙoƙarin tattaunawa ne akan abubuwan da suka sabbaba samun saɓani na aƙidu, wanda har ya kai wasu suke ganin kansu su kaɗai ne musulmi, wanda ba su ba musulmi ba ne. Suke ganin cewa su kaɗai ne masu tauhidi, wanda bai bi irin aƙidarsu ba shi da tauhidi. Suke ganin cewa su kaɗai ne akan gaskiya, wanda bai fi tafarkinsu ba yana kan ɓata. Suke ganin cewa su kaɗai ne suke bin sunna, wanda ya saba musu ya zama ɗan bid'a. Abin ma har ya huce waɗannan mas'aloli, ta kai suna halatta jinin duk wanda ya saba musu, suna halatta dukiyar duk wanda baya bin aƙidarsu, suna halatta mutunci na duk wanda bai yarda da irin tafiyarsu ba, har kuma suna ganin cewa su kashe wanda baya bin su lada za su samu. Wannan aƙida ɗin da suke kanta ta janyo musibu, ta janyo bala'o'i, tana kan ma janyo masifu da bala'o'i a cikin al'ummar musulmi. Waɗannan mutanen ko ba wasu ba ne, su ne wahabiyawa, salafawa, izalawa, wanda wannan matsala da al'ummar musulmi take fama da ita ta irin wannan mummunar aƙida, ita ce ta janyo duniyar musulmi a yau tana ta ci da wuta. Duk inda ka shiga abin da yake da alaƙa da bambancin aƙida sai a sako aƙida, a kambama abin, a ringa ƙoƙarin cewa waɗancan ɓangare ko waɗannan ɓangare ana kafirta su, ana fitar da su daga addini. Abun ma da yake ba shi da alaƙa da mas'alar bambancin aƙida, sai kaga an sako aƙida a ciki, ba don komai ba domin ya zamanto cewa an raba kan al'ummar musulmi. To shine muka ga ai wajibi ne mu yi magana cewa da wane dalili wasu za su ɗaukan ma kansu irin wannan muƙami, su baiwa kansu irin wannan martaba da matsayi, wanda ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi mu'amala da mutane a haka ba. Fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi mu'amala da mutane irin wacce su suke yi da musulmi ba a yau. Annabawan Allah ba su yi mu'amala da kafiran lokacinsu ba da irin wannan usulubin da su suke yi da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Irin wannan mu'amala da ta'amuli da suke yi da musulmi, suna fitar da su musulunci, suna halatta jininsu, suna halatta mutuncinsu da dukiyarsu. Fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai koyar da mu haka ba, bai yi mu'amala da kafiran lokacinsa ba irin wannan mu'amala din. Shi yasa ma za mu ga Allah tabaraka wa ta'ala ya shaidi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce masa, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da a ce ka zama wani irin mutum mai tsaurin zuciya,
mai ƙeƙashashiya da busasshiyar zuciya ka kafirta wannan, ka tura wannan wuta, ka ci zarafin wannan, ka tsine wannan, ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da babu wanda zai zo ya zauna wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da an warwatse an rabu da shi. Amma shi sa kafin nan sai Allah ya ce mana fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kai ya rasulallah saboda kai rahama ne, kuma wannan rahama da ka kasance daga Allah ce, to da wannan rahama din ta Allah tabaraka wa ta'ala wacce ya maka, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama yi wa tausaya wa al'ummarsa, yi wa mutanensa taushi, yi wa mutanensa abin da za a iya janyo hankalinsu ta cikin lalama, ta cikin lumana, ta mutuntawa. A haka ne cikin ƙanƙanin lokaci duk da irin ƙeƙashewar zuciya ta mushrikan Makka a wannan lokaci, sai da suka ɗaga wa ma'aiki ƙafa, suka fahimci cewa lalle wannan mutum ba mutum ne irin su yana da bambanci. Suka shaide shi da amana, suka shaide shi da kyawawan ɗabi'u. Saboda menene? Ba yana yin mu'amala da su bane kakkausar mu'amala. Wannan ku ita ce koyarwar musulunci, ita ce koyarwa ta alƙur'ani, ita ce abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mu a kai. A shirin da ya gabata muna bayani akan cewa ainihi magana ce akan tauhidi. Tunda magana ce akan tauhidi, a bisa wannan ma'auni na tauhidi waɗancan suke kafirta mutane. Wannan magana da muke magana ce ta tauhidi. Idan ku ana maganar tauhidi, ana maganar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Babu abin bauta sai Allah, babu sarki sai Allah, babu ubangiji sai Allah, babu mahalicci sai Allah. Sannan tauhidin nan baya kammala sai an ce menene Muhammadun Rasulullah, sai an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzan Allah ne. Wato takaice idan muna so mu yi makarkare ita maganar la ilaha illallah, sai mu ce shi musuluncin nan abun nan guda biyu ne, ka yadda la ilaha illallah, ka yadda annabi Muhammad manzan Allah ne. Musulunci baya samuwa sai an yadda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai an yadda da Allah. Shi isa ma muka kawo cewa a cikin alƙur'ani Allah ya yi mana bayanin menene waɗanne irin ayyuka ne ayyukan annabawa, waɗanne irin ayyuka ne ayyuka na fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wane matsayi ne da shi, haƙƙinsa wane iri ne ya rataya a kawukanmu, ya kamata mai ta'amuli da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi bayani a gurare daban-daban. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa annabawa daga cikinsu akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne masu bayanin wannan addini din. Wato shiriya din da nuna tauhidi da bayanin yaya tauhidi yake, ya ake kaɗaita Allah, ya ake bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ranar alkiyama take, da sauran bayanin addinin nan. Aikin wane ne? Aiki ne na annabi. Don haka duk annabawan Allah irin aikin da suka yi kenan. Shi isa Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah ya ce hakika a cikin kowace al'umma mun aike musu da manzanni, ko mun aike musu da manzo. Wannan manzan me yake kira a kai shine cewa ai i'budullah, ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci tagut, wato ku kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala duk wani abu da ya karo da tauhidin Allah,
duk wani abu da ya karo da biyayya ga manzon Allah, duk wani abu da ya saba wa Allah da manzansa, ku nisance shi. Ba ma wai ku kusance shi ba, balle ma har ku yi tunanin za ku iya karɓar wani abu daga gare shi. Allah ta ce wajtanibu tagut. Shi isa da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya hanya shiriya a hannun annabawa, sai kuma ya ɗauko cewa kare addinin nan daga ɓata, kare addinin nan daga gushewa, kare al'umma daga ɓata, kare al'umma daga gushewa yana hannun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne sai Allah ya wajabta mana biyayya ga annabi. Wato nauyin da ke kan al'ummar musulmi dangane da fiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam shine, yayin da annabi ya ce mana kaza, sai dai mu ce menene? Mun karba, sai dai mu ce sami'na wa ata'na. Yayin da annabi ya hana mu, fa hal antum muntahun, shin kun bari? Sai mu ce intahaina, mun bari. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, to ku sani ba wani abu ne addinin nan ba wani abu bane biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala shine biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ka taho ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka karɓi abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya baka, ka riƙe, shi kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam tiryan sai ya kai ka ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan koya da wajibi ne mu lura. Duk wani makhluki, duk wani ɗan adam, sawa'un ya rayu da annabi ne ko ya zo a wannan lokacin ne, mutukar ya ce yana son ya isa ga Allah tabaraka wa ta'ala, amma ba ta hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, to ku tabbata ɓatacce ne, kuma duk wanda ya bi shi ya ɓata tare da shi. Shi isa Allah ya ce mana, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya bi wannan ma'aiki ɗin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ya sani haƙiƙa Allah ya bi. A wani gurin ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ko bi Allah ko manzo. Wato duk ta sigar da zaka sawwala, Allah ya gaya mana ba wani abu bane addinin nan kawai ka zamanto ka bi Allah ka bi manzon Allah. Wannan mun yi bayani a shirin da ya gabata, sannan kuma ya wajabta mana duk lokacin da ma'aiki ya kiran mu akan abin da shine rayuwar mu duniya da lahira, domin rayuwa din ba duniya bane kawai, a'a, bayan wannan gajeriyar rayuwa ta duniya akwai kuma wata rayuwar gobe kiyama. shi ne Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda kuka imani, ku amsa wa Allah da manzansa, ku amsa wa Allah da manzansa idza da'akum lima yuhyikum, idan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yayi kiran ku zuwa abin da rayuwarku tana cikinsa, zuwa abin da shine rayuwarku, zuwa abin da Allah zai raya ku. Rayuwar nan kamar yadda muka faɗa ta duniyan nan gajeriya ce, rayuwa abadiya ta har abada ita ce kuma sai an bar wannan gidan duniya an koma ranar gobe kiyama. Bayan haka can Allah ya wajabta mana bin annabi, Allah ya wajabta mana amsa wa annabi kowane irin yanayi ne. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana imaninmu ba zai taɓa zama imani ba, ba za mu taɓa zama masu imani ba har sai mun sanya ma'aiki shine mai hukunci. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت
wa yusallimu taslima. Allah ya ce sam kwata-kwata wallahi babu wani wanda zai ƙarya cewa yana imani, babu wani wanda zai imani har sai ya ɗauki cewa annabi shine mai hukunci, shine ce fala wa rabbika la yu'minuna, wallahi a'a sam na rantse da ubangijinka ba za su yi imani ba har sai sun sanya kai ne mai yi musu hukunci akan duk wani al'amari da ya shafe su, akan duk wani al'amari da ke tsakaninsu. Sannan idan annabi ya yi hukuncin, mutum a zuciyarsa ya ji babu matsala, ya ji babu komai, ya ji babu wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsa, kai ya sallamawa. Sai mutum ya yi haka zai zama mumini. Wa illa yayin da ma'aiki ya ce kaza, wani ya faɗi saɓanin annabi, annabi ya faɗa ya ƙi yadda da na annabi ɗin, to ya ɓatar. Kuma duk wanda ya bi wannan mutumin kowane ne shi, ya tabbata ba musulunci yake ba kuma ba imani yake ba. Ma dama akwai faɗi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ma dama akwai umarni na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ba a nan ba kaɗai, Allah tabaraka wa ta'ala kuma sai ya gargaɗe mu da saɓa wa ma'aiki, ya ja kunne akan saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce duk wanda ya saba wa Allah da manzan Allah to wutar jahannama ta tabbata gare shi, kuma zai dawwama a cikin wannan wuta ta jahannama din. Allah a cikin haƙƙin ma'aiki ba a nan kaɗai ya tsaya ba, sai ya gaya mana cewa kuma dole ne sai mun kasance ko me zami, tunda na farko ya ce wajibi mu bi annabi, sannan ya haramta mana saba wa annabi. Sai babbar magana, Allah tabaraka wa ta'ala da ya hana mu saba wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya gaya mana kuma cewa duk abin da zami, duk abin da al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za ta yi, matuƙar ya yi karo da alƙur'ani, matuƙar ya yi karo da umarni da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to wannan al'amari ɗin Allah ya hana a yi shi, wannan al'amari Allah ya hana a yi shi. To a nan ne na zo gaba inda zan yi magana akan ci gaba da wannan magana din, na dora kusan nan ne gabar da na tsaya a wancan shiri da ya gabata, wanda na yi bayani akan cewa duk da wannan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana dangane da gargadi akan saba wa ma'aiki, Allah yana ce mana wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya gaya mana duk wanda ya saba wa annabi, duk wanda yake saba wa annabi ya faɗa shi ma ya faɗi nasa ra'ayin. Annabi ya umarni ya soke hukuncin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya kawo nasa. Allah yake gaya mana min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana cewa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Baya ga wannan abu da ya tabbata ba mai haƙƙin ya saba wa annabi, to duk wanda ya zo ya saba bayan ga wannan shari'a ta bayyana gare shi, ya bi tafarkin da ba na mumine ba. Wani irin tafarki ne wanda ba na mumine ba? Shine tafarkin saba wa ma'aiki, wanda wannan aya din nan gaba za mu zo a maudu'in da za mu yi magana a kanta, za mu yi bayanin ta bi tafsil insha Allahu ta'ala. Amma a taƙaice a nan gurin Allah yana gaya mana illa da kuma haɗarin da ke tattare akan saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba shi da wani sakamako sai wutar jahannama. Wannan ne za mu ga cewa wasu tun a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama suke masa gani
wannan ganin da ake wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama shi ya kawo har irin wannan lokaci da muke rayuwa a yau wasu suka ɗauki annabi wani iri, suka sauke daraja ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, har ma suke ganin akwai sayyidina wane da sayyidina wane, maganarsu ta fi shirya akan ta ma'aiki, maganarsu ta fi ƙarfi akan ta ma'aiki. Kai har idan ma'aiki ya faɗi magana, shi sayyiduna wane zai yi faɗi magana da ta saba ta ma'aiki, kuma ya zama shi wannan mutumin wai shi ke da gaskiya ba ma'aiki Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba. To bari mu gaya muku, duk wanda yake da irin wannan mafarikin, duk wanda yake da irin wannan ɗimuwa ɗin, ya sani ya ɓata ya ɓatar. Allah tabaraka wa ta'ala ce mana yayi wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Allah ce mana yayi man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Ka gaya mana shi wancan sayyiduna wanan da ka faɗa, a ina Allah ya ce wanda ya bi shi ya ba Allah? Babu a cikin Qur'ani, babu a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. malakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun. ta yaya kuke wannan hukuncin baya ga alkur'ani gaba gare mu, ga abin da yake gaya mana dangane da haƙƙin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sakamakon ane min ishara da cewa lokaci yayi da za a dan tafi takaitaccen hutu. insha Allahu bayan dawowa daga wannan takaitaccen hutu za mu dora daga inda muka tsaya. masu kallon mu barkanmu da dawowa daga wannan dan takaitaccen hutu. Kafin dai mu dan tafi wannan hutu, ina yin magana ne akan abin da ya shafi cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana biyayya ga fiyayyen halittar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya haramta mana saba masa, wanda Allah ya tabbatar mana da cewa duk wanda yake saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam to ba shi da wani sakamako sai shiga wutar jahannama, wacce idan ya shiga cikin wannan wutar jahannama din zai dawwama ne a cikinta, ba zai fita ba. Wannan ta sanya annabi sallallahu alaihi wa sallam a gurare daban-daban ya yi bayani, kamar yadda na faɗa tun a lokacinsa. Akwai waɗanda suka kasance gani suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, suna ganin maganarsa ba komai ba ce, suna ganin aikinsa ba komai ba ne, suna ganin cewa shi mutum ne kamar kowa, suna ganin cewa kamar yadda sauran mutane irina irinka za su yi kuskure, suna ganin cewa haka ma'aiki zai kuskure, suna ganin cewa kamar yadda maganarka ba dalili ba, haka maganar ma'aiki take. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ja kunnuwansu, ya yi gargaɗi da cewa fa duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya saba wa Allah tabaraka wa ta'ala, to ba shi da makoma sai wutar jahannama. Na ba da misali a shirin da ya gabata a cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana gaya musu duk abin, yana gaya wa al'umma duk abin da zai shiryar da ita har zuwa ranar alkiyama, ta yadda al'umma idan ta rike ba za ta ɓata ba. Amma a daidai wannan lokaci akwai sahabbai da suka kasance duk abin da suka ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama suna rubutawa. Wasu daga cikin irin waɗannan waɗanda suke wa manzon Allah gani ɗin nan sai suka lallaba suka ce musu, ku ya za ku zo ku ringa rubuta abin da maganar mutumin da yake mutum ne kamar kowa, zai iya magana daidai, zai iya yin kuskure, zai faɗi magana cikin fushi, zai iya faɗin magana cikin raha, cikin farin ciki, wato a bisa ɗabi'a
idan mutum ransa ya ɓace yakan iya kasa kwantirol ɗin kansa sai ya faɗi maganganun da ba su dace ba. Hakan nan akasin haka wani lokacin farin ciki idan yi wa mutum yawa sai ya ga mutum ya fita daga hayyacinsa. Irin haka suke sufanta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da cewa don haka ba komai ne aka ji ba na manza Allah za a karba. Wato kana abinda suke so su ce maganar ma'aiki ba ta da wani ma'auni, ba ta da wani kima. Kawai in ya faɗi magana kamar yadda Zaidu da Bakru za su faɗa su zama sun yi daidai wani lokacin ba daidai ba, suna so su ce haka ma maganar ma'aiki take. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tara su ya gaya musu cewa wallahi al'azim, annabi yake cewa ka duk abin da kuka ji daga gare ni ku rubuta. Ya nuna bakinsa ya ce wannan bakin da kuke gani wallahi babu abin da zai fito daga cikinsa sai gaskiya. Ashe wannan aƙida da muka gani ta za mu ji annabi ya faɗa, wasu sun saba wa annabin amma sai a ce ai sayyidina wane ne ya faɗa, sai ya zamanto cewa an ruguza maganar annabi, an ce annabin ne ma ba a kan daidai ba. To tana da matuƙar haɗari, musiba ce a cikin addini. Wannan kuwa ta janyo matsala mai ƙarfi a cikin musulunci, wanda har yau wannan musibar ita ce muke fama da ita, ta annabi ya faɗa an saba wa annabi. Duk masifar da al'ummar musulmi suke fama da ita wallahi al'azim, da duk bala'in da al'ummar musulmi suke fama da shi a yau ya faru ne sakamakon saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda mun ji inda Allah ya bayani a gurare daban-daban. Daga cikin guraren da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani ƙarara, yake gaya mana cewa babu wani mai haƙƙi akan ya saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya yi mana hani da cewa ma ba mawai a saba wa ma'aiki ba, kada ma kai wa ma'aiki wato ainihin abin da ake cewa ka shige gaba kafin annabi ya nuna hukuncin Allah, kai ka zallake ka ce ga yanda za ka yi, ko kuma ka aikata saɓaninsa. Shi ne za mu ga a cikin wannan aya ana iya nuna mana wannan littafi ɗin. Aya a cikin suratul hujurati aya ta farko, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah innallaha sami'un alim. Yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku gabaci Allah da manzansa, ku ji tsoron Allah, hakika Allah mai ji ne kuma masani ne. Amma menene ma'anar ita wannan aya ɗin? Me ake nufi kada ku gabaci Allah? Kada ku yi wa Allah da manzan Allah riga malam masallaci. Me ake nufi? A nan zan ƙoƙarin nuna a takaice wasu littattafai daga littattafai na shi'a da kuma littattafai na sunna akan ma'anar ita wannan aya din. Idan muka duba wannan littafi mai suna at-tibyan fi tafsir al-Qur'an ta'alif Shaykh al-Ta'ifa Abi Ja'far Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi, a cikin wannan littafi Daru Ihya'i Turath al-Arabi Beirut suka buga wannan littafin al-mujalladu tasi', wato mujalladi na 9. a cikin tafsirin ita wannan sura din, a cikinta yake ya kawo cewa yana maganin menene ma'anar taqdim. Yace wa qila innahuma lughatani, ba nan nake so na jabe, idan naga ke cewa wa qala ibn Abbas, yace wa qala ibn Abbas wal Hasan, yace Abdullahi dan Abbas da Hasan sun ce ma'anar la tuqaddimu fil hukmi aw fil amri qabla kalamihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. anan da ya jero yake cewa wa qala al Hasan ذبح قوم قبل صلاة العيد يوم النحر فأمروا بإعادة ذبيحة أخرى
وقال الزجاج: المعنى لا تقدموا أعمال الطاعة قبل الوقت الذي أمر الله والنبي صلى الله عليه وآله وسلم به، حتى قيل لا يجوز تقدم الزكاة قبل وقتها. وقال قوم كانوا إذا سألوا عن شيء قالوا فيه قبل النبي صلى الله عليه وآله وسلم، نهوا عن ذلك. والأولى حمل الآية على عمومها، فيقال كل شيء إذا فعل كان خلافا لله، أو كل شيء إذا فعل كان خلافا لله ورسوله، فهو تقدم بين أيديهما، فيجب المنع من جميع ذلك. a cikin wannan yar doguwar magana din da na karanta, Sheikh Tusi, wannan littafi din kamar da na faɗa littafi ne na Shi'a, amma a cikin wannan littafi da yana so ya fassara mana me ake nufi la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, yake cewa Abdullahi dan Abbas da Hassan sun ce abinda ake nufi la tuqaddimu fil hukm, ai kada ku gabaci Allah a cikin hukunci. Kafin Allah ya bada hukunci kawai sai ku zarkale. Wato musamman yanzu ana magana ne musamman ga waɗannan sahabbai waɗanda suke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su ne farkon waɗanda wannan magana ta hau kansu kafin ta bi kan sauran dukkan al'ummar musulmi. Wannan kuma hukuncin yana nan tun daga wannan lokaci da Allah ya saukar har izuwa Allah ya naɗe duniya, wannan hukunci yana nan. Menene? Cewa wani ba shi da haƙƙi. Allah ya hana ya yi gaba gaɗi, annabi bai faɗi hukuncin abu ba ya ce zai faɗi hukunci. Wasu shine suka shigo suka ce a ko wani wanda shi gaba ɗaya shi idan za a faɗi hukuncin ma kafin Allah ya faɗa zai ce da ma Allah ya yi hukunci kaza, sai Allah ya ce to shikenan tunda wani ya faɗa bari in ba da hukunci kaza. Suka ce haka yake da Allah, wal iyadu billahi. A daidai lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana kai ma haka din kuskure ne. Wato da za mu kaddara wanda ake so a ba wa kimar cewa wai yayi muwafaka da Allah, wai idan ya tunanin ai hukunci kaza ko a sako da hukunci kaza, wai sai a sako da hukuncin, to da mutane sun yi tadabbure a cikin alkur'ani, da waɗanda suka ƙirƙiri waɗannan riwayoyin da ba su ƙirƙira ba. Domin Allah ya hana mu cewa ya ce la tuqaddimu, ai kada ma mutum ya sawwara cewa Allah bai saukar da hukunci bai ce bari ya zallake ya shiga ya riga malam masallaci kawai sai ya nemi hukuncin, ballantana ma har ya ba Allah shawara. Wato kamar wani ne gashi nan shi saboda matsayinsa ma da ya huce na annabi, tunda mana a gurinsu matsayinsa ya wuce na annabi, tunda in annabi ya faɗa shi wancan ɗin ya faɗa sai a yadda na annabi, a ce annabi ba daidai yake ba, shi wancan mutumin shi ne yake da gaskiya. Ba ma a nan gizo ke saƙa ba, sai suka ce ma Allah da shawarar sai yake saukar da hukunci. Wai akwai guraren da sai da ya riya sai da ya faɗi hukuncin ya ce Allah haka ya kamata ya yi hukuncin nan, sai Allah ya ce na kan ne daidai, a daidai lokacin da watakila ko annabi shi ma ya yi tunanin ai wani hukuncin, amma ba a ɗaura, Allah bai ɗaura ayin annabi ba kamar yadda suke faɗa, sai ya ɗaura ayin wancan mutumin. A ina kuka kamo wannan? Shine Allah tabaraka wa ta'ala ce mana la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada a yi wa Allah gaba gadi, a shiga gaba kafin ya faɗi hukunci, kafin ma'aiki ya faɗi hukunci wani ya ce zai rige wai ya ƙirƙiri hukunci ya faɗa. Aka ce daga cikin misalsali kamar menene? Suka ce wa qala al-Hasan, Hasan ya ce wasu mutane a ranar sallah babba sun yanka abin yanka kafin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yanka nasu, sai menene? Sai aka ce yankan nasu bai ba, duk wanda ya wannan yankan da sunan layyayyarsa ba ta yi ba sai ya sake wata. Ko sannan aka zo aka ce a'a ai ana nufin ma duk wani aiki a amalu ta'a, duk wani abu da sunan bin Allah ne, to ba ka da haƙƙin ka yi wa annabi overtaking, ka ce za ka shige ka zallake annabi bai faɗa ba ka faɗa. Haka Allah ya gaya mana. Wannan littafin tafsirin Shi'a muke faɗa, amma za mu faɗi tafsiri na sunna
su ma mu ji irin wannan fassara haka suka yi wa ita wannan aya din. Yake cewa akwai mutanen da kuma suka ce ai ana nufin a wannan aya idan an tambaye mutum akan wani abu bai halatta gare shi ya faɗi amsa ba fa sai ya san hukuncin Allah a ciki. Amma dai a Sheikhu Tusi abin da yake faɗa ya ce wal aula, ai abin da ya fi aula, abin da ya fi cancanta ayan nan ai ga yadda take. Me Allah ya gaya mana? Ca ya ce mutlaqan, kada wani ya wa Allah da manzan Allah irin wannan haye da irin wannan shige, ya shige ya faɗi wani hukunci saɓanin na Allah, ko ya shige ya faɗi wani hukunci saɓanin na manzan Allah. Shine yake cewa wal aula hamlul ayati ala umumiha, abin da ya fi cancanta wannan aya a fassara ta a yadda take da game wata shine menene kullu shay'in idha fu'ila, dukkan wani aiki inda aka aikata kana khilafan lillahi wa rasuli, aikin nan a aikata shi amma ya saba da umarnin Allah, ya saba da umarnin manzon Allah, to wannan aikin Allah ya haramta shi, ya haramta shi. Ashe ba wani abu ne ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi ba, kada ku gabatan ma Allah, kada ku shige gaban Allah da manzon Allah, ba wani abu take nufi ba. Wannan ayar tana ce mana kada wani ya aikata wani aiki saɓanin Allah, saɓanin umarnin Allah da manzon Allah. Duk makhluqin da ya aikata saɓanin umarnin Allah, ya aikata saɓanin umarnin manzon Allah, to ya aikata ɓarna, ya aikata aikin da Allah ya hana shi. Domin Allah ya hana mu, ya ce la tuqaddimu, la tuqaddimu, la tuqaddimu, hani ne. Don haka a ciki Sheikhu Ta'ifa ya ce, ya ci gaba da cewa a ƙara nuna mana wannan faƙara ɗin. Na'am, yake cewa hadha khitabun min Allah ta'ala للمؤمنين الذين اعترفوا بتوحيده وإخلاصه أو إخلاص عبادته وأقروا بنبوة محمد وأقروا بنبوة نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ينهاهم أن يتقدموا بين يدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأن يفعلوا خلاف ما أمر به أو يقولوا في الأحكام قبل أن يقولا أو يخالفوا أوقات العبادة، فإن جميع ذلك تقدم بين يديه. yake gaya mana wannan magana da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi ikirari da cewa kun yi imani la ilaha illallah, kun yi imani muhammadun rasulullah, to ku sani Allah ya hana ku yi menene Allah ya hana ku? Allah ya hana ku gabaci Allah da manzansa akan ku aikata menene ake nufi ku gabaci Allah da manzansa? Shine ku aikata sabanin umarnin Allah, ku aikata sabanin umarnin manzan Allah, ko ku faɗi wani hukunci sabanin hukuncin Allah, ko ku faɗi wani hukunci sabanin hukuncin manzan Allah. Dukkan wannan abin idan mutum ya yi, to ya aikata abin da Allah ya hana, ya yi attaqaddum bayna yaday Allahi wa rasuli, ya shiga gaban Allah da manzon Allah. Wannan al'amari abin da Allah ya nuna mana kenan. Ashe idan mun fahimci wannan aya ta alqur'ani, babu wani da yake da haƙƙin annabi ya faɗa, kowane ne wannan mutumin, annabi ya faɗa shi ma da sunan wai sahabin annabi ne ya faɗi saɓanin na annabi, to ka tabbata na annabi ne gaskiya kamar yadda alkur'ani ya tabbatar mana, amma na wancan ɗincan da ya faɗa ba daidai ba ne. Wannan shi ne abin da ya tabbata a cikin alkur'ani. Wannan littafi ne na shi'a, muka nuna shi. Idan Allah ya nuna mana shiri na gaba, za a dai ita kan wannan aya ɗin za mu nuna sauran littattafai wanda yake na shi'a da kuma sunna
domin a san cewa wannan al'amari ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni kuma ya yi hani. don haka ya rage ina mu sai mu auna da irin hankalin da Allah ya hore mana, wanda kuma a ranar gobe kiyama da shi ne zai mana hisabi. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. wa sallallahu ala muhammadin wa ahli baiti at-tayyibin at-tahirin.